kar ka tsaya wai sai ɗan siyasa ya ce maka hungo. Ko dan in zai ce maka ungo baka da ra'ayi sai nashi. Ina mafita, ina mafita, ina mafita, al'ummata ina mafita, ina mafita, ina mafita. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin sabon shirin namu na ina mafita. A yau ina tare da babban bakuwar mu ta yau, ita ce yar gwagwarmaya ce, yar kasuwa, jigo na jam'iyyar APC a jihar Plateau da Najeriya da Arewa gaba daya. Hajiya, barka da shigowa. Barka dai. Hajiya, masu kallo da su so su san cikakken sunanki. Sunana Ummahani Hassan Muhammad, wanda aka fi sani da Hajiya Ummahani Hassan. Me position ɗinki a jam'iyyar APC a Najeriya? Ni liaison officer ce, deputy liaison officer to the national chairman ta Jos North. Masha Allah. Hajiya, akwai a jam'iyyar APC ko kuma in ce a Arewa, mutanen Arewa suna maganganu akan matsaloli ko in ce Najeriya akan rashin tsaro. Shin a matsayinki na jigo na jam'iyyar APC, wani shawari zaki bayar ma shugabanni inda za a kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya? Wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin wani abun farko za mu ce jarabawa ce da Allah ya sauko mana da ita. Wani abun kuma halayyanmu ne Allah yake nuna mana. Domin abubuwan da muke yi ya kamata mu kiyaye, domin ita masifa idan ta taso tana samun wanda bai ji ba da wanda bai gani ba. To shi yasa ake gudunta dama kar ta zo. Abin da zan gaya shugabanni shine har ga Allah suna kokari, amma abin da yasa ba za a ga kokarin ba, kullum abin na faruwa. Yau idan sun tara can, gobe can sai ya balle. In sun taro can sai ya balle. Kuma muna da yawa a Najeriya. Najeriya ba karamar ƙasa ba ce. Saboda haka suna iya abin da za su yi, amma dole mu mutum ɗan adam ne. Saboda yau in bai taɓa ka ba kana ganin suna ƙoƙari tunda bai zo kanka ba, gobe wanda ya taɓa zai yi kwata-kwata ba sa ƙoƙari. Amma ana jin report da yake zuwa da kuma irin abin da muke gani a gidan TV da rediyo, yadda ake kamo kidnappers ɗin da yadda ake bin su da irin ƙoƙarin da suke, da irin shiga daji da sojoji suke yi har a kidnapping ɗin wasu. To wannan ya nuna cewa ana shiga a bi su. Saboda haka wannan jarabawa ce da ta zo mana, sai dai ina daɗa gaya wa shugabanni gaskiya. Jami'an na sojoji da polis ƙwararru ne. Idan aka ƙara musu fawa, aka ƙara musu ƙarfi, to insha Allah za a kawo ƙarshen wannan abu. Sannan kuma 'yan kidnappers ɗin nan ko boko haram suna amfani da wayoyi, wanda hanya ce mafi sauƙi da za a iya kama su. To wannan abin shine mutane kowa yake tambaya cewa ta ya za a yi idan mutum zai fito ya zagi a tracking ɗin shi a kama shi? Ta ya za a yi always mutanen nan suna fitowa su yi maganganu ba a iya kama su? Kuma ciniki da ake yi da su ta kai kuɗi ta waya ce. Ta ya za a yi ba za a bi su a kama su ba? Wannan abin shi yake ɗaure wa mutane kai. To don haka shawarar da zan ba shugabanni, yadda ake a tracking a kamo wa'ancan mutanen da suke maganganu, su ma ya kamata a yi yadda za a yi a kama su domin a samu sauƙin al'amarin kama su. Wannan iya shawarar da zan bayar, a ƙara wa jami'an tsaro ƙarfi, kuma a dinga bi ta hanyar wayoyi salulan nan da suke amfani da ita, ana bi ana kama su. Wannan shine iya shawarar da zan ƙara bayar. Gajiya gashi ke mace ce, kuma kowa ya san jajircewanki da gwagwarmayanki shi ya kai ki matsayin da kika je. Ya kike fuskanta ga ki uwa ce, kuma matar aure, kuma yar gwagwarmaya, kuma yar kasuwa? Yaya
kike haɗa siyasa da kasuwanci da rike iyali a lokaci ɗaya? Alhamdulillah. Na sami ƙarfin gwiwa ne ta gurin mai gidana. Ya bani haɗin kai, kuma yarana sun kawo ƙarfi. Wani abun suna taya ni, suna riƙe min. Sannan kuma harkar siyasa duk yadda ka ɗauke ta haka take zuwa maka. Idan ka ɗauke ta da zafi za ta zo ma da zafi. In ka ɗauke ta da sauƙi za ta zo maka da sauƙi. Kuma wanda siyasa ya fi wa sauƙi a rayuwa mai neman abin kansa. Duk wanda yake neman abin kansa ya fi ƙarfin 20,000, 100,000, 50,000. To siyasa ta fi zuwa mishi da ƙarfi da sauƙi, saboda me yana da ra'ayi irin nasa. Yana da kuma sai, saboda wani ba zai iya juya shi akan rashin gaskiya ba. Saboda har in ya shigo da siyasa da gaskiya, to wanda yake da harkoki ko kasuwanci ko wani abu da yake juyawa, to gaskiya ni ina ganin siyasa ta fi mishi sauki. So yanzu kina ba da shawara idan mutum zai siyasa ya yi ta da sana'a kuma, ba wai ya zama shi ɗan siyasa bai da sana'a. Idan za ka yi siyasa kana so ka zama mai yanci, kana so kuma ka zama mutum da duk abin da kai mutane za su fuskanci inda ka sa gaba, to ka nemi mai juya taro da sisi. Kar ka tsaya wai sai ɗan siyasa ya ce maka hungo. Ko dan in zai ce maka ungo baka da ra'ayi sai nashi, kuma zai juya kai yadda ya ga dama yadda yake so. Amma in kana da ra'ayi, kana da kasuwanci, to a nan ne za ka iya zaɓo mutumin kirki. A nan ne za ka ce wane mutumin kirki ne, kuma a mutane 190 za su yadda da kai, domin sun yadda cewa ba kana bin wanan nan don abin hannunsa ba ne. Wannan shi ne ya kawo min sauƙi, ni ba na ganin wahalarta. Domin ni ba na zuwa ƙofar gidan ɗan siyasa ba tare da ya neme ni ba, ko ina da wata alaƙa ta musamman da shi. Wai in wanke kafa don in tafi gun ɗan siyasa neman yaban wani abu, ni ba na yi. Kuma yawancin mutanen da nake alaƙa siyasa da su ba sa yi. Wannan shi ya sa muke ganin sauƙinta, ba ma ganin wahalarta. Haka ne. Hajiya, akwai ƙungiya da kike da shi, ke jigo ce ta fati, sannan kuma kina da wani ƙungiya naki da kike gudanarwa. Mutane da yawa suna ƙorafi, suna cewa idan ka je taron kaza da ka ga mutanen Hajiya Umma a wannan fatin, ka ga mutane, sai mutane suke gani kamar Hajiya Umma tana antifati kuma ba ta da alƙibla a siyasa. Menene ya kawo haka? Wannan ƙungiya tamu ina samun ƙalubale da yawa a kanta. Domin ƙungiya ce da muka kafa ta, asalinta mun kafa ta don empowering ɗin mata ne. Mun kafa ta ne daman ita wannan ƙungiya saboda taimakekeniya. Sai ya zamanto duk wata mata da ake jinta a cikin unguwarta tana cikin wannan ƙungiyar. Duk wata mata da take da say a cikin unguwarta tana cikin wannan ƙungiyar. To sai ya zamanto idan kina PRP ko kina APC ko kina PDP ko kina Labour ko kina Abga, wannan ƙungiyar tana iya juya ki yi abin da muke so. Na fahimta. Idan muka tashi yin taro, idan muka daman in za ki shigo za mu gaya miki, mu muna tafiya tsintsiya maɗaurin mu ɗaya ne, kuma muna tafiya da voice ɗaya ne. Idan za ki yadda da dokokinmu, za mu miki rijista. Idan ba za ki yadda da dokokinmu ba, to za ki iya sallamar kanki. Kuma don mu ƙarfafa ƙungiyar, idan ba ki da voters card, ba za mu miki rijista a ƙungiyar nan ba. Idan kuma kika shigo cikinmu kina da voters card, duk 'ya'yanki da muka sani sun kai matsayin su yi zaɓe, to sai mun sa ki dole kin musu voters card. To saboda haka idan muka zo za mu yi taro, kowane fati kike sai kin zo, kuma za mu gaya miki matsayarmu. Kuma za ki bi. Kuma dole ki bi. Saboda a unguwar akwai monitors wanda suke monitoring wannan tafiya da muka ɗauwa da muka ce shi zani. Kuma dole ki shi zaki, da ke da duk wani ahalinki da muka sani shi zaki. Hajiya, mai ce sunan ƙungiyar take? Ƙungiyar matan Hausa Fulani. Masha Allah. Ƙungiya ce ta matan Hausa Fulani ta Plateau State gabaki ɗaya. Kuma wannan ƙungiyar ba ni na bawa kaina wakilci ba. Akwai iyayen ƙungiya irin su Hajiya Juji Sale Hassan, irin su Hajiya Nana Turaki, irin su Hajiya A'i Musan Sati,
yawa akwai kuma petros irin su fati ke gade da sauran manya suna cikin wannan kungiya. Zaɓe aka yi aka ɗora ni, ba ni na ɗora kaina ba, aka ɗora ni suka ce su sun tsufa daman kungiyar su ce. Shekarunsu ya kai da mai shekara 90-80 a cikinsu 70 da sai suka ga cewa yanzu ba za su iya wannan harka ba, sai suka kira mu matasa da muka ɗan shiga harkar siyasa, sai suka ce to ya kamata mu zo a fito da shugabanci su handilin mana ƙungiyar su zama iyaye. To a nan ne aka ce to ya kamata a bani shugabancin ƙungiya, kuma ba don na fi kowa ba, Allah ne ya zaɓe ni ya sa cewa ni aka ba. Sun fara ba da riƙon ƙwarya kamar na shekara ɗaya. Mun fara rolling ɗinta. A wannan lokacin sai suka ga ai ya cancanta ma kawai a bani. Saboda yadda suka ga ina tafi da ƙungiyar da irin kuma mutanen da muka daɗa kawowa cikin ƙungiyar. To shi ne aka bamu muka ƙaddamar da ƙungiyar. Ina ganin kusan babu wani babba da yake Jos da bai je wannan taron ba. Babu wanda kuma invitation na ƙaddamar da ƙungiyar bai je hannun shi ba, ko da bai samu zuwa ba ya san da ƙungiyar. Na fahimta. Sannan muka zo muka ƙaddamar da ƙungiyar muka mata CAC register. Muna da rijistan mu CAC, to kin ga cewa an yadda da mu. Dan ba a baka CAC register ba tare da an yadda da kai ba. Yawwa to wannan shi. Hajiya, mutane suna cece-kuce a arewa cewa jam'iyyar APC ta fi ƙarfin shugaban fati na yanzu da aka bashi. Duba da irin matsatsalun da suke faruwa yanzu. Misali da ki ga jihohi daban-daban. Da ki ga an samu matsala, wannan ne dan takara, wannan ne primary election kaza. Sai mutane suna gani ai fatin ne tafi ƙarfin shi shugaban fati na yanzu. Shi yasa ya kasa controlling ɗin fatin saboda girman ta yayi yawa. Me zaki ce akan wannan? Gaskiya ba ta fi ƙarfin shi ba. Dan ni yanzu na je national assignment. A abin da muke gani da kuma viewers ɗin gwamnonin da muke haɗuwa da su suna gaya mana cewa ƙwararre ne. Shi yasa ya kawo ake samun tangarɗa. Da an bar fatin kara zuba kowa yana abin da ya ga dama. To shi kuma da ya zo sai ya zo da gyara. Idan baka cancanta ba bai kamata ka hau ba. Idan ka cancanta ya kamata ka hau. Tuntuna abin da ya kamata shugabannin baya su yi kenan. Karka ce wai dan fatin ka ne. Kana kallon mai laifi sai ka bar shi ya ci gaba da bakalarsa a cikin fati. Ko kuma wane bai cancanta ba bisa dalili kaza da dalili kaza saboda fatin ka ne, to don haka bari a ɗora shi a yi wa mutane ta ƙarfi, ko kuna so ko ba kwa so dole a yi. To shi da ya zo sai ya zo da gyara cewa fatin na mutanen kirki ne. Idan baka cancanta ba bai kamata ka yi ba. Idan ka cancanta ya kamata a tafi da kai. Sannan kuma in ba su manta ba ya rike INEC. Mutumin da ya rike INEC ta ya za a yi, ya san duk wata badakala da ake yi a fati, ya san duk wata shige da fice da ake yi, ya za a yi a ce fatin ta mishi girma. Tun da ya iya kawo gwamnoni ba a samu matsala ba, ya kawo sanatoci ba a samu matsala ba, ya kawo 'yan majalisun jiha ba a samu matsala, ya kawo 'yan majalisar tarayya ba a samu matsala ba. A majalisar jiha ne za a samu matsala. Hajiya, akwai wani matsala da yake faruwa a Jos North constituency wanda har yanzu mutane suna zaman dakon jiran wane ne halattaccen ɗan takara. Wannan abu yana ɗaga mutane hankali. Yau da mu ga 'yancin gidan sun yi posting, wane congratulation, yau da su ga wannan matsala ga guda ɗaya ya sa gaba ɗaya jam'iyyar APC ta rikice a Jos North. Shin menene gaskiyar lamarin nan, kuma me yasa har yanzu shi shugaban fati bai kawo ƙarshen wannan matsala ba tsakanin shi Abdulkadir SLA da kuma Honorable Dr. Adamu Aliyu? Wannan matsala waɗanda su rikitattu su suke rikita kansu. Domin duk abin da yake faruwa a fati wallahi kowa ya sani. As far as kai ɗan APC ne, ka san su waye halittattun 'yan takara. Idan har ka san ga 'yan takara, to kai ka san sunan waye a gurin. Saboda akwai 'yan takara idan ka shiga fati, idan ka si form,
za ka yi filin form, za ka dawo da form. Akwai tambayoyi da amshoshi a cikin form. Idan ka dawo da form, idan ka za ka je screening. In ka je screening akwai tambayoyi da za a maka akan abin da ka cika akan wannan form ɗin. Screeners suna iya barinka ka zama ɗan takara ko su withdrawing ɗinka ka zama an cire ka. To idan baka cikin wanda screeners suka sa sunansu, that mean baka cikin takara. Idan kuma kana ciki ka ci takara, to za a iya cewa wane yana cikin waɗanda ya kamata su yi zaɓe kuma ya ci takara. Wannan karan a plateau abin sai ya zo da an raba positions. Akwai gefen gwamna 60-40 ba a ɓoye take ba. Duk gwamnan da ya shigo na kowane state an yi 60-40. To akwai inda aka raba, kowa zai kawo nashi. To saboda haka wannan abin a buɗe yake. Saboda haka idan mutum ya rikice yana ta rigima yana ta rikici to ya sani. Ba akwai wanda sun yi zanga-zanga har an kona tsintsiya har an zagi shi shugaban fatin wanda yana da dama ya ce duk a kore su ma a fatin, amma saboda adalcin shi. Saboda adalcin shi bai yi ba, kuma duk abin da aka yi ya gani, amma bai damu ba. Bai ce yau a kori wane da wane da wane wanda yana da dama kuma za a yi, amma bai yi ba, bai ce komai ba. Duk abin da ake yana sane yana yi. Ai lokaci ya kusa. Idan aka jira, to da din Najeriya din ba wai iya plateau bane ba inda aka saki wannan positions cewa wane ne ya imagine. Ba wai iya Jos North bane ko iya plateau, duka Najeriya ne. Kuma idan za a sake rana ɗaya za a saki. Za a sake na governments, kamar ma na ji an ce an sake na gwamnoni, za a sake na sanatoci, za a sake na 'yan majalisun tarayya, za a zo a sake na 'yan majalisun jiha. Saboda haka duk abin zai zo, idan ya zo ai kuma magana ta ƙare. Ko ma waye halattaccen ɗan takara, idan sunaye suka zo kowa zai ji. So yanzu duk propaganda, abubuwan da ake a social media propaganda ne. Duk propaganda ne. Babu wata magana sahihi akan cewa wane ne. Babu shi. Yanzu Hajiya, duba da yanda ƙasar nan take ciki, ga rashin tsaro, ga hauhawan abinci, ga wasu matsaloli, mutane suna cewa su ba za su zaɓi APC ba. Shin kina gani shugaba Bola Ahmed Tinubu zai sake zarcewa karo na biyu kuwa? A baya haka muke cewa idan wane ya hau sai mu ce bai iya ba, ba ma san shi. Idan wanan nan ya sauka, idan wani ya hau sai abin ya daɗa taɓarɓarewa fiye da na baya, sai mu dinga cewa ai gara wanan. Mun yi ta ihun sai Buhari har azumi muka dinga yi, muka dinga zuba kuɗi na campaign saboda muna ganin ba shi da kuɗi ne ba a bashi. Daga baya su kansu 'yan Najeriya da suka fuskanci mutane su suke so duk wani babba ya dawo ya sauke makaminsa aka mara mishi baya yake. Da ya hau abin ya fi taɓarɓarewa fiye da na kowa. To wannan abin ba za mu tambayi kanmu ko halayyarmu ne mu 'yan Najeriya Allah yake bar mu da halinmu ba, ko kuma a'a shugabannin nan maimakon mu dinga tsine musu muna zagin su, mu dinga musu addu'ar Allah isa su tausaya mana. To yau da ya hau abinci ya yi sama, shinkafa ta kai 3,500, amma yau shinkafa 1-2 ce. In haka ba za a ce har yanzu muna cikin kalubale na maganar kayan abinci ba. Kayan abinci ya sauka a kashi 3 ya koma kashi 1. Sai dai mu ce na rashin tsaro. Sai dai mu ce yanzu na rashin tsaro. Abinci kan yanzu sai dai mu ce alhamdulillah. Rashin tsaron ma yanda na faɗa a baya suna yi. Amma ba za a gane ana yin ba tun da yau in an toshe can sai can ya balle. In an toshe can ya balle. Najeriya fa ba state ba ce. Dukka Najeriya ce kuma tana ɗaya daga cikin Afirka. Country mai girma da ake ji da shi. Yawan ya kai yawan da sai dai mu ci gaba da addu'a. Shi yasa ake cewa gwamnati ba za ta iya ɗaukar mu
komanmu ba sai mun taya ta. To mu ma ya kamata mu taya gwamnatin da abubuwan abin tsara. Domin wani abin ana gani, wasu kuma ana sani, kowa yana tsoron ya fito ya faɗa har sai abin ya lalace tukunna sai a fito a faɗa, wanda lokacin gwamnatin shi ba za ta iya control ɗin abin ba. Saboda haka mu ma ya kamata mu taya gwamnatin tsaron. Mu taya gwamnati ba da information, mu taya gwamnati gaya musu ga wani abu kafin ya lalace. Wannan shi ne. Idan ban manta ba kwanaki wani ƙauye da 'yan boko haram ɗin suka shiga suka destroying ɗin ƙauye. Su 'yan garin sun ga baƙin mutane a cikin garinsu suna shigowa kaɗan. Sai ba su yi report ba, sai ba su faɗa ba, har sai da suka ci ƙarfinsu a garin. Dare ɗaya suka musu iban yayi. Tukunna sai suka so ma faɗa ai sun so, to kun ga da a lokacin sun report ko na farkon da suka so ma shigowa aka kama, to za su bayyana me suka shigo yi. Wannan shine ya faru a Kano. Suka so ma ganin mutane idan ka hau mashin in ka ce wa mutum guri kaza shi zai tambaye ka kai shi gurin. Wannan abin sai ya tsorata mutan Kano, sai suka kai report da guri, sai aka so mu kama su. Nan da nan aka kame su. Sun fara shigowa, to da an basu sun yi yawa to da sun yi destroying ɗin Kano, kuma tsakiyar Kano suka shiga. To irin wannan idan ba za mu dinga ba wa jami'an tsaro information ba, to haka za mu yi ta tafiya muna cikin wahala. Allah ya sa mu dace. Amin. Wani irin mafita kike gani da ke ba shawari ma mutanen Arewa akan halin da suke ciki na tashin hankali? Na farko addu'a. Na farko gaskiya addu'a, dan abin wallahi ya wuce tunanin duk wani wanda yake tunanin wani abu. Ita kanta gwamnatin, wasu na cewa ai gwamnati ita ta yi forming wannan abin saboda siyasa. To ko gwamnati ce ta yi making wannan abin saboda siyasa, to yanzu abin ya fi karfinta. Ko gwamnati ce ta kawo kirkiro abin don siyasa yadda suke faɗa, to ko gwamnatin ne yanzu abin ya fi ƙarfin gwamnati, tunda za a kama jami'in soja babba mai rank da iyalin shi. A yanzu zancen da nake yi akwai jami'in soja babba da iyalin shi a hannun kidnappers a cikin daji. To kun ga in ma su suka kirkiro abin, to yanzu sun ji an kira ruwa, yanzu ruwa na dukan kowa yadda ake faɗa. To saboda haka gaskiya ni shawarar da zan fara bayarwa, zage-zage ba namu bane, ifa ba namu bane, mu koma ga Allah, mu tsaya da addu'a. Allah zai mana magani, ba abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Mu tsaya da addu'a. Kuma ba zan ce wai a'a ba hannun wasu 'yan siyasan ba. Duk wanda da hannun shi a ciki Allah ya tona asirin shi. Waɗanda ake zargi kuma sai a ga ba su bane. Saboda ba shugaban fa da zai hau mulki ya yarda a mulkin shi ana irin wannan abin. Wallahi duk shugaban da ya hau ko pagan ne ba zai so a ce a cikin mulkin shi ana kashe-kashe ba. Zai so ya ce ba wanda ya fi kowa a cikin mulkinsa. To saboda haka shugabannin nan mu bi su da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Allah ya tona asirin waɗanda suke cinna abin da ƙarƙashin ƙasa. Wallahi sai ai mamakin wasu mutane ne wanda su ba kowa ba ma su suke shirya wannan abin saboda su kawo hargitsi don bukatunsu. So Hajiya, daga ƙarshe wani kira da ke wa mata matasa masu son shiga harkar gwagwarmaya ta siyasa? Don wasu suna cewa siyasa ba da mace ba ne. Wani shawari da ke ba masu sha'awa shiga harkar siyasa? Masu sha'awa, in ke mace ce, in za ki shiga da mutuncinki. Ki fi ƙarfin wani namiji ya taɓa ko da hannunki ne. To za ki siyasa ta mutunci. Za ki siyasa ta kima, za ki siyasa ta daraja. Idan kika fi ƙarfin wani namiji ya ce zo ki keɓe da shi a siyasa, to wallahi za ki darajar da za ki mamaki. Ni ban ce waliya ba ce, amma ni na san babu wani namiji da zai ɗaga hannun shi a kaina ya ce ya faɗi wani point ɗaya. Babu. Saboda haka a plateau ɗaukakar da na samu ɗaukaka ta riƙe mutunci na da riƙe mutuncin aure na
domin duk wani namiji idan za a sa assignment zai ce a sani da hajiya umma, saboda ma a Jos a ƙwarya ɗaya muke duk mun san kanmu. Haka ne. Idan matar mutum ta ji ai da hajiya umma suka yi tafiya ko suka tafi abu, wallahi sai ki ji mata kira ni ashe ke da wane ne, to Allah ya tsare muku hanya, ba ta raba ɗayan biyu. Rike mutunci yana da muhimmanci. To don haka idan za ku shigo cikin mutunci da rike darajar kanku, da mu iyaye ne, mun haifa an haifan mana, kuma muna so ƴaƴanmu su shiga gida na gari. To idan kina so diyarki ko diyanki ya auro ta gari, ki zama ta gari. In kina so ƴarki ta auri na gari, ki zama ta gari. Wannan shine duk wacce za ta shigo siyasa ina ba ta shawara ta shigo da mutunci da daraja da kima. Ni ko hannu ba na yi da namiji. Irin na siyasa, wai a zo ana gaisawa, ni ba na hannu da namiji. Sai dai in mishi gaisuwa ta mutunci. Sanin darajar aure kenan. Yawwa. Gaskiya ne. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na ina mafita. Wanda za ku dinga samun shirye-shiryen mu akan YouTube channel ɗinmu mai suna Ina Mafita, da social media handles ɗinmu Ina Mafita, TikTok, Instagram, Facebook da Twitter. Ku kasance tare da ni mai gabatarwa Dr. Nab. Ina mafita, ina mafita, ina mafita, al'ummata ina mafita, ina mafita, ina mafita.